Abin da ba ku sani ba shine yanzu haka kamfanin Apple, wato kamfanin da take wayoyin iPhone kenan, sun sake wani sabon update a inda suka yi sabon waya, wato kamar ita yayan iPhone 16 kenan, inda ita wannan ita wannan sabuwa da suka yi sunanta iPhone 16e. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ga bayananta nan da komai nata. Sannan abin da ba ku sani ba shine a wannan watan da muke ciki na February, wato on 21 kenan, za a fara pre-order na wannan waya din. Kamar yadda kuke gani, na san da yawa kuna nan kuna jiran wannan update din, to gashi sabon update ne na sake muku da zafi shi. Sai ku zauna cikin shiri, ku tanadi kuɗaɗen da za ku je ku sai wannan sabuwar waya ta iPhone 16e wadda kamfanin Apple suka sako.